A yayin da ya shiga jikinta ta baya ya rungume ta, ji ta yi gaba ɗaya duk duniyan nan an ɗaga mata hankali, ba ta taɓa jin daɗi irin wannan ba. Ku biyo mu daga farkon labarin har ƙarshe. Idan labarin ya burge ku, ku danne ku yi mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa. Akwai wani matashi mai suna Auwal da wata matashiya mai suna Jamila. Auwal da Jamila sun kasance maƙota suke, kusan 'yan anguwa ɗaya ne. Auwal ya kasance mutum ne wanda yake da faran-faran a cikin al'umma, wanda duk da cewa al'umma suna matuƙar son sa, suna masa kallon mutumin kirki. Jamila kuwa ita ma ta kasance hakan. To ranar Auwal da Jamila suna matuƙar mutunci kuwa a tsakaninsu, domin abokai ne a unguwa sun shaƙu sosai, har ko da yaushe suna cikin taɗi. Da yake Auwal bayan da yake zuwa kullum idan ya fito da safe zai jira Jamila ta fito su zauna a ƙofar gidansu su yi ta taɗi, suna ta taɗin rayuwa yau da gobe. Bayan shaƙuwa ta kai shaƙuwa shi da Jamila har suka fara maganan banza. An suka zauna babu taɗin da suke yi baya da na fi ƙarfinka, wallahi ni ma na fi ƙarfinka, ni kan idan na kama ka wanda yana sumar ka, shi ma yana cewa wallahi idan na shiga jikinki yana ɗaga miki hankali har na sumar ki. Kaya da suna wannan taɗin a koda yaushe suna cikin wannan taɗi, sun kasance dai abokai ne wanda sun yi close sosai. Jin hakan kuwa ke da wuya Jamila ita kuma ta ɗauki abin da gaske, saboda ta san komin daren daɗewa dole za su gwada ita da Auwal. Ita kuwa ta kasance tana matuƙar ƙaunar wannan matashi, saboda sha'awarta ya gama motsawa a kansa. Yana kallon ta ji take duk duniya shi ba wata wanda ta masa kaman wannan. Ita ma ji take yi wanda duk duniya ba wanda ya mata kaman wannan. Rana ɗaya kuwa Auwal da Jamila suka shirya cewa akan za su kai visit a juna. Shikenan suka shirya akan za su bar gari su je wani gari su kama hotel domin su more abinsu. Sun gama shirya hakan, he Jamila ta je ta samu mahaifinta take ce masa akan za ta je ta ziyara gidan 'yan uwansu. Shi kuwa wannan mahaifin ya hana ta, sakamakon Jamila 'yar makaranta ne, tana makaranta kuma tana sabgogin rayuwanta a gida. How comes a ce tashi ɗaya ta ce za ta kai ziyara a wannan 'yan uwanta. Bayan sun yi wannan mission ɗin ya yi fail, Auwal sai ya ƙara ce mata ya kamata a shirya wani mission ɗin. Sun shirya mission da yawa amma mission ɗin yana fail, Allah bai haɗa su da Jamila ba. Sai wata dabara ta faɗo a Auwal, sai Auwal yake ce mata tunda katangar gidanmu da naku ɗaya ne, kawai da daddare kin gani sai na hauro. Jamila ta tsorata da hakan sosai, amma shi kuma ko a jikinsa. Shikenan Jamila dai bata bada go ahead ɗin hakan ba. Shikenan kwana ɗaya biyu suna cikin wannan taɗin, a koda yaushe suka haɗu ba su da wannan taɗi sai na sha'awar juna. Shikenan Auwal kuwa ranan yayi jarumta, tsakiyar dare Auwal ya farka, yana farkawa kamar mai fita fitsari, sai ya kama katangar gidan su Jamila sai ya dira. Yana kama katangar gidan su Jamila ya dira, ya lallaɓa a hankali, yana zuwa dama ya san ɗakin Jamila, yana zuwa ya faɗa ɗakin Jamila. Yana zuwa kuwa ya same ta a cikin wani yanayi, daga ita sai kayan bacci, ga mamanta manya-manya, ga bayanta tabarkalla. Shikenan Umar kuwa yana dirawa ya shiga, ya ɗan fara lallaɓawa a hankali zai shiga jikinta. Ya fara lallaɓawa kenan sai ta ji ta motsa, tana motsawa sai ya laɓe, saboda shi a hakan yana ganin yana so ya mata surprise ne. Shikenan Umar ya ƙarasa jikinta ya fara shafa ta, yana shafa ta, ita kuma tana tunanin a'a mafarki ne ko gaske. Tana juyawa kuwa farkawan da za ta yi da ya ji ya kama kan nonuwanta, tana juyawa sai ta ga Auwal ne. Sai ta yi mummunar firgita saboda ta ji mamakin hakan. Sai Auwal ya rufe mata baki yake cewa kar ta yi magana, saboda shi ma a hankali ya shigo. Jin hakan kuwa ke da wuya, shikenan kawai sai ta yi shiru. Auwal kuwa a hankali ya fara romancing ɗinta, yana romancing ɗinta, ita ma tana romancing nashi. Can Jamila dan tsabar ta ji daɗin romancing ita fara nishi. Auwal yana rufe mata baki yana cewa ki a hankali saboda kar a ji mu. Yin hakan kuwa ke da wuya, Auwal sai ya zaro doguwar azzakarinsa. Tana kallon wani azzakari ba sai ta rikice ba, tana rikicewa Auwal kuwa ya fara kai azzakarin nan jikinta, yana shafa mata shi a jikinta.